kamar yadda kuke gani yanzu likers 30 sun riga da sun shigo ga wannan hoton, sai mu je mu refresh mu gani. Yawa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau cikin wannan bidiyon namu na yau na zo muku da yadda za ku samu followers 30 da like 30 na Instagram a cikin minti 5 ba tare da ka je ka yi following din kowa ba. Kafin mu yi nisa a cikin wannan shirin, yana da kyau ku danna min like, danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin idan mun daura bidiyo a dinga sanar da ku. Nagode. Yawa kamar yadda kuke gani yanzu na shiga Instagram, wannan shine account dina, shi zan wa followers 30 email like 30 a yanzu a cikin minti 5. Yawa yanzu abun da ya rage na je na nuna muku, amma kafin nan ana buƙatar ka je kai creating wato na fake account. Kamar da kuke gani wannan shine fake account da shi zan yi aiki, don haka yana da kyau ku buɗe fake account ku creating wato na fake account. Yawa bayan ka creating na fake account sai ka je ka nemo Chrome browser kamar wannan ita ce Chrome browser, sai ka shige ta kamar haka. Bayan ta buɗe ma fuska kamar haka, sai ka danna duka wurin searching, sai ka rubuta id panel, sai ka sa .net kamar haka. Bayan ka rubuta kamar haka sai ka danna searching, zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma kamar haka, zaka nan gurin da kaga alamun account nan gurin, sai ka taba nan gurin, sai ka danna I am not a robot. Bayan ka danna sai ka jira shi. Yawa bayan ya gama kamar da kuke gani, zaka nan ganin ansa login Instagram account, wato sai na sa ainihin fake account ɗin da na gwada muku, da shi za mu yi amfani. Kai ma idan za ka yi amfani da fake account, kada ka sake ka sa original account ɗin da kake aiki da shi. Fake account za ka sa wanda a 0 followers 0 following, shi za ka sa. Bayan ka sa shi kamar haka, sai ka danna login. Yawa sai mu dan jira ya gama wato loading. Yawa bayan ya gama loading zai dan jira mu 30 second ko 20 second yana loading, amma ba dole ne sai ya ma ya da mun ba, kawai zai yi wannan second din kafin ya kai mu wancan page na gaba. Sai mu dan jira shi ya gama wato loading. Yawa bayan ya gama loading kamar haka ya zo mana nan, zaka nan ga followers, likers da dai sauransu, zaka ga sunan abubuwa barkatai waɗanda na shafi Instagram, zaka ga su ne a nan gurin. Yawa sai na je na dawo inda aka rubuta wato followers, sai na dawo sama gaba ɗaya haka, sai na danna go wajen da kaga an rubuta go a nan gurin, sai na danna shi. Bayan na danna shi kamar haka, sai na je na rubuta wato original username ɗina, sai na rubuta ta a nan gurin. Yawa bayan ka rubuta username ɗinka, sai ka danna gurin da aka rubuta submit, sai ka jira shi ya gama searching, zai nuno ma profile page ɗinka. Bayan ya nuno ma profile, sai ka danna nan gurin ka danna 30, ka sa 30. Yawa bayan ka rubuta 30 sai ka danna submit. Bayan ka danna, yanzu a halin da ake ciki zai kai mana 30 followers a account ɗinmu, sai mu jira shi.
yawa yanzu abin da ya rage na kuma account ɗin da nake aiki da shi domin na refresh na gani followers inda muka samu 30 followers sun zo, sai na refresh. Kamar da kuke gani ga 30 followers nan sun shigo a account ɗina. Yawa yanzu abin da ya rage za mu je mu yi like 30. Yanzu ga wannan photon sai ka danna nan wurin da kaga an yi digaggan nan guda uku, sai ka danna copy link. Bayan ka danna copy link sai ka minimizing ka kuma wato a Chrome browser. Yawa sai ka danna back. Bayan ka danna back za ka wurin da aka sa like sai ka danna go. Bayan ka danna go za ka inda aka sa link sai ka yi paste link a wannan gurin, sai ka saka link inda ka kwafu anan, sai ka danna submit. Bayan ka danna sai ka jira ya bude, za ka danna nan gurin sai ka sa 30. Bayan ka sa 30 sai ka jira ya gama wato loading din da zai yi, sai mu dan jira. Yanzu kamar da kuke gani ya fara kai mun likes a account dina na Instagram a wannan photon. Yanzu kamar da kuke gani ya kai mun like 29 a account dina, sai na je na yi refresh na gani. Yanzu kamar da kuke gani zai refresh, yanzu ya kawo mun like 29 a minti ɗaya. Kada ku manta ku danna mun subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Na gode. Zan aje muku link ɗin wannan website a comment na farko, sannan za a aje muku shi a description.